wannan wace iriyar rashin lafiya ce haka? Tun safe ba za ka ci komai ba, haka ake rashin lafiya? Haka za a warke ta za ka sha magani baka ci abinci ba. Haka ake rashin lafiya? Tun safe baka ci komai ba. Ba na son in ci. Hada wahala kuma godiya muke to. A gaishe da su gobe. Duk za su ji. Ka gaida da mutan gidan. Yawa sai an jima. Yawa, salamu alaikum. Malam ya cikin kuma. To ubangiji Allah ba da lafiya. Allah ba ka lafiya, Allah tashi ka faɗinka. Ya ubangiji Allah muna roƙonka, muna roƙonka. Ubangiji ka tasan mana kai da kai lafiya amsuya. Rashin ka ai da rashin ka ai wanda rashin 10,000. Kai ubangiji Allah ta yi ka faɗinka. Wai ku amsuya ka ci abinci kuwa? Wallahi in banda dan dumaman da na ci ɗazu malmala 2. Wallahi sai dan kokon da na sha kofi 3. Wannan gaskiya ne. Sai dan wani garin kwakin da na jika kwata. Sai rabin kaza da biredi ɗan 300 da ɗan fulani da lukumani yake suka kawo mu. Allah a haka mamaleji nake ba na shan maganin cin abinci.